Assalamu alaikum, na sake dawowa. Ya za mu kare kanmu da wannan cutar COVID-19 wato coronavirus? Mun san da cutar ne yake yaduwa ko ina a kasashen duniya gabaki daya, kuma mun san illa da ke tattare da ita. Mun san kasuwa, kasuwa yana ɗaya daga cikin babban matsalarmu, wanda in cutar nan ya shigo mana Najeriya za mu iya samu nan da nan. Domin za ka ga a kasuwa ana yin abubuwa kala-kala daban-daban, kamar zub da miyau, masu yin alola suna face hancinsu da sauransu. To ta yaya za mu yi mu kare kanmu da irin wannan abu? Ina roƙon al'umma, especially mutane da suke cikin kasuwa, don Allah da mu guji zub da miyau a kan titi, mu guji face hanci a kan hanya, mu guji yin haƙi. Duk san da za mu yi tari ko atishawa, mu yi da nan ɗinmu ba da hannunmu ba. In atishawa ya taho, rufe hancinka da bakinka ta haka. In za ka yi tari, rufe hancinka da bakinka ta haka. Sannan kuma a duk sanda wani abu ya faɗo maka a fuska ko kana so ka goge, za ka iya gogewa da nan, ba ka yi haka ko ka yi haka ka goge fuskarka. Don Allah da Annabi, dole sai mun haɗa hannu dukkanmu gabaki ɗaya, mun kare kanmu. Mun san matsala da muke da ita a Najeriya, kuma mun san halin da muke ciki a Najeriya. Mun san cewa in abin da ya shigo Najeriya, it will be very difficult for us to control COVID-19, wato cutar coronavirus. Don Allah da Annabi, mu kare kanmu. Zub da datti, haƙi, yin zub da miyau, face hanci ko majina a kan titi, don Allah da Annabi mu daina. Ku koya ‘ya’yanku yin amfani da nan ɗinsu wajen yin tari, wajen yin atishawa da sauransu, ba tare da sun yi amfani da hannunsu ba. Ko kuma ta duk mutumin da bai da kuɗin da zai iya siyan hand sanitizer ko kuma liquid antibacterial hand wash, za ku yi amfani da gishiri da omo. Kuki gishiri da omo ku haɗa, ku sa ruwa ku kwaɓa, ku wanke hannayenku, sannan kuma ku sa ruwa ku ɗauraye. Ubangiji Allah ya sa mu dace. So I'm done with market right now, and immediately the shudo chiki motor, the next thing I did is take my hand sanitizer and sanitize my hand, because when somebody na taba a cikin kasuwa ba, kuma ban san waye na yi magana da muka taba hannun juna ba. And my hand sanitizer that I use, I would now take small hand sanitizer again and rub it on it. I rub my hand sanitizer on it, but don't come over then my door too, but don't come over. Domin mu kare kanmu da coronavirus, please stay at home, or you should stay safe. Da Allah mu kula da kanmu, mu kula da kanmu. It's very important for us because Nigeria is not easy. Corona in Nigeria, COVID-19 in Nigeria is not easy. We just have to do it together. We just have to save ourselves. We just have to protect ourselves from COVID-19. Please stay safe. Wash your hands regularly. Use masks when you're going to gathering or anything.